mai nauyi ya haure kamar jaki na siriri lange-lange. Ni dan ibro da ke mai wayo shi kuma jalo sai dai girman bawayo. Yara namu ku lura ku gane ku je makaranta shi zai muku amfani. Isi iyaye yara mu je mu lada ga juya naki na kira ku kanawa abin iyaye mu durkusa gasa. Sorry kanai wa mutane sorry ni ne nai muku sorry ba kwaji na ne muna jinka ku saurare ni ba na so ku tsane ni ko za ku tsane sai na yi batu mai muni ni na jawo sai ku samu daki ku dake ni alfasha mai yawa sai ku yi mini duka mai yawa mutuwa mai keke tsakani dukkanin mai rai sai ya mutu a zamanin duniya da ana zamanin duniya Tijjani Ibrahim ya hai yau tai ma da ya hai kunu ma da ya hai Balaraba ma da ya hai kawai duka yanzu ina suke ai suna kasa Allah ya kira wala ya ji kansu ko jirgi IRS babba shine zai lodin kaya in ya lodo ko mai nauyi ya haure kamar jaki na siriri lange-lange. Ni dan ibro da ke mai wayo shi kuma jalo sai dai girman bawayo. Yara namu ku lura ku gane ku je makaranta shi zai muku amfani. Isi iyaye yara mu je mu lada ga juya naki na kira ku kanawa abin iyaye mu durkusa gasa. Sorry kanai wa mutane sorry ni ne nai muku sorry ba kwaji na ne muna jinka ku saurare ni ba na so ku tsane ni ko za ku tsane sai na yi batu mai muni ni na jawo sai ku samu daki ku dake ni alfasha mai yawa sai ku yi mini duka mai yawa mutuwa mai keke tsakani dukkanin mai rai sai ya mutu a zamanin duniya da ana zamanin duniya Tijjani Ibrahim ya hai yau tai ma da ya hai kunu ma da ya hai Balaraba ma da ya hai kawai duka yanzu ina suke ai suna kasa Allah ya kira wala ya ji kansu da gafara